Da fatan dai kun zo lafiya. Alhamdulillah. Ba wani abu ne yasa dama na tara ku a nan, da fatan dai kowace ta riko katin zabanta kuma kun tattaro na sauran 'yan uwa mata, domin ina da wani kyakkyawan tanadi da na muku na musamman. Wato kowace daga cikinku da ku da kuka halarci nan da su da kuka karɓo katuttukansu da ba su zo ba, zan ba kowace daga cikinku turmin atamfa da kayan masarufi, sannan da naira 2,000 ku je gida ku baje kolin ku sha sha'aninku. Hajiya, ina da tambaya. Yar uwa, tambayar ki mana. Wani zaki da katin zaben mu ne idan kika karba? Yawwa, shi wannan katin zabe naku idan na karbe shi ba wani abu zan yi da shi ba, kawai so nake gobe kowace daga cikin ku ta huta a gida. Kar ku fita ku sha ranan nan ku ta shiga wannan furmutsin. Me riba ki idan bamu fita mun yi zabe ba? Kar fa ki manta mu mata ne, muna da tarin matsalolin da suka addabe mu, kama daga kan ilimin mu, lafiyar mu da ta 'ya'yan mu, kai har ma da dogaro da kanmu. Yanzu ne ya kamata a ce mun zaɓo kanmu da 'ya'yan mu wanda zai kula da bukatun mu. Idan ba za ki bada naki ba ki tashi ki fice. Yanzu lokaci ya canja kuma kanmu ya waye. Kada ku manta, mun daɗe muna ihu ba a jin muryoyinmu. Yanzu lokaci ne da za mu yi domin a ji mu. Saboda haka yanzu muna da damar da za mu fito mu zaɓe wanda zai share mana hawayenmu a matsayinmu na iyaye mata. Muna son mu ga rayuwar 'ya'yanmu ta inganta, kuma muna son mu ga mazajenmu sun fita nema a cikin kwanciyar hankali. To Hajiya, bari in tambaye ki mana. Menene dalilin da yasa a baya baki tara mu kin raba mana wayannan kayan ba? Sai yanzu da kike kokarin siyan yancin mu? Kada ku yadda ku salwantar da damanku. Ƙuri'ar ku yancin ku ce. Duk wanda ya siya ƙuri'ar ku maƙiyin ku ne, kuma maƙiyin ƙasar ku Najeriya ne. Wace dama muke da ita baya ga wannan? Hajiya Harira, ina son mu haɗu da ke a filin zaɓe domin baki da kuɗin da za ki saye 'yanci na domin ki bautar da ni. 'Yan uwana mata, a tamfa kuke so da kayan masarufi ko kuwa 'yancinku kuke bukata? Duk mutumin da ya baiwa masu zaɓe kuɗi don sauya musu ra'ayi a lokacin zaɓe, ko kuma don su zaɓi abin da yake so, ko kuma don ya sa su ƙaurace wa zaɓen ma baki ɗaya, da kuma mai zaɓen da ya karɓi kuɗi ko wata kyauta a lokacin zaɓe, to duka su biyun sun aikata laifi, kuma hukuncin kowane laifi shine biyan tarar naira 100,000 ko ɗaurin wata 12 ko a haɗa duka biyun. Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar Mak'asa.